musulmi ne farko sallama gare ku nake yowa duk wanda yau muka gan shi anan mun sane ya zo murna ne Yau maulidin manzon Allah mun zo taya ku da murna ne. farin ciki mai murnar mu dan wataran ba za mu yi ba kowa ya sa sabon kaya dudan muna maulidi ne ya dan uwa zo ayi da kai murna da haifan nurillah kyale waɗanda suke cewa yin maulidi ai bid'a ne Yau maulidin manzon Allah mun zo taya ku da murna ne. gasar karatu shine dai aikin su domin samu ne ko za su kawo asalin sa su gaya wa kowa sunna ne makaranta da masallatai ba su yi in ba albashi da wannan dalilai muka gane ashe walla su yan business ne Yau maulidin manzon Allah mun zo taya ku da murna ne. sun san idan za a yi hidima sai sun sako aljifansu aikin da ba a samu a gurin su wannan bid'a ne Yau maulidin manzon Allah mun zo taya ku da murna ne. sun gane shi maulidi dai sai dai ka sanya kudadenka daga sun ga gaye na hidima sai su ce wannan soko ne Yau maulidin manzon Allah mun zo taya ku da murna ne. hidima ga manzon Allah ne tawagar su duba su gane ba har za su ce mana sokaye su ma ku ce yan iska ne Yau maulidin manzon Allah mun zo taya ku da murna ne. wallahi da yan maulidi za ba su naira dangina in sun ka zo za su yi nasu sai sun gaya muku sunna ne